أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد الذي أرسله الله رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci. Muna muku fatan alkhairi. Bayan haka, takaitaccen bayani dangane da abin da yake da alaka da ibadar mu ta azumi da kuma abin da yake da alaka da zakatul fitr, wato zakka wacce ake fitarwa a ƙarshen watan Ramadan kamar irin wannan lokuta da muke ciki. Muna amfani da wannan dama a wannan rana ta 27 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalamu shekara 1447. Zakatul fitr shine sadaqatun wajiba. Malamai sun arrafa ta da cewa hiya sadaqatun wajiba yakhrujuha al-muslimu fi akhir shahr Ramadan qabla salat al-Eid. Wato sadaka ta wajibi wacce musulmi yake fitarwa a ƙarshen watan Ramadan kafin tafiya Idi, domin me shukran lillahi ta'ala, don nuna godiya ga Allah subhanahu wata'ala ala ni'mati siyami, a bisa ni'ima ta azumin watan Ramadan. Nan kuma da tsarkakewa ga mai azumi cikin abin da ya gudana tare da shi na daga maganganu, cikin abin da yake da alaka da arrafsu da allahu, cikin zantukan da ya ambata lokacin da ake azumi, cikin zantukan da ba a so mai azumi ya ringa furtawa, ya furta su a bisa kuskure ko da ganganci kuma yana azumi. Wannan zakka din sai ta zama tsarki dangane da irin wannan ayyuka din, kamar kafara a kansu. Hukuncin ta akan kowane musulmi shine wato zakatul fitr wajifatun ala kulli muslimin zakran kana aw unsa, saghiran aw kabiran, hurran aw abdan. Wato wajibi ce akan kowane musulmi. Wannan musulmin mace ne ko namiji, yaro ne ko babba, ɗa ne ko bawa, wannan zakar wajibi ne a kansa wato ya fitar da ita, kamar yadda ya tabbata daga hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, daga annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da Umar din baki da Allah ya yarda da su. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlanta zakatul fitr a cikin kowane Ramadan ya zama sa'i wajibi akan kowane mai azumi ya bada sa'i ɗaya. Sa'i ɗayan na dabino ne ko sa'i ɗaya na sha'ir. Sha'ir wani nau'i ne na nau'in alkama. Mutumin nan bawa ne ko ɗa, mace ne ko namiji, yaro ne ko babba daga cikin wato musulmai, su ne zama wajibi. Zakatul fitr tana zama wajibi ne akan kowane irin musulmi idan wannan sharuɗan suka hau kansa. Shine ya zama musulmi, sharaɗi na farko. Wanda ba musulmi ba ko ya azumi, ai ba lada azuminsa. Azumi yana karɓuwa ne ga musulmi kawai. Abinda ake tuhumar wanda ba musulmi ba, ya fara karɓar musulunci sannan sai ya azumi, sai ya samu falalar azumi. Na biyu kuma shine mutumin da zai fita zakatul fitr ya zama wajibi ya mallaki abin da zai ci ranar sallah bayan abin da zai bayar. Wato bayan abin da zai bayar yana da wani abin wanda shi ma zai ci wato ranar sallah. Sannan mutum zai fitar da ita a karan kansa, ya ce ganawa, gana matata ko matana, sannan gana ‘ya'yana, shine ‘ya'yan nan manya ne ko yara, mata ne ko maza, duka shine zai fitar. Bayan ɗa da matarka da kuma wanda ya zama kai kake da alhakin ciyar da shi. To an so mutum, kowane mutum ɗaya wato ya fitar da ainihin sa'i guda ɗaya na wannan wato zakatul fitr, shine daga mudun nabi. Ya sa'i yake? Shine mudu guda 4 na mudun nabi. Za mu ba da misalin sa a aikace kamar yadda yake. Idan mun duba, akwai abin da yake cewa wato mudun nabi, shine abu wanda yake mai kama da wannan, amma dai kofin namu bai kai girman mudun nabi ba, amma mun yi amfani da shi ne domin ba da misali. Ya zama ka cika haka, kar a share. Akwai wanda idan sun cika sai ga kuma sun share ko an girgije, to ba a so. An fi so idan ka cika ka bar shi a cike, sannan sai ka zuba kamar haka ɗaya, sannan kuma sai ka ƙara cikowa ya zama da toliyarsa, ba tare da an share ba tare da an shafe saman ba, sai ka zuba 2. To haka za ka yi, sai ka zuba na mutum 4, wa na mutum ɗaya, ko na mutum ɗaya yana karɓar guda 4. Kaga haka 3, sai ka ƙara ibuwa haka, sai ka zuba 4. To idan mudun nabi ne ka zuba guda 4 zai cika wannan shine sa'i. Idan kuma da wannan za ka yi awon guda ɗaya,
shine na kowane mutum ɗaya. In da wannan mudun nabi za ka yi mai kama da wannan amma ya fi wannan girma, kowane mutum ɗaya yana da ƙwaya 4. To sai ka cire naka, ka cire na matanka, ka cire na 'ya'yanka, ka cire na duk wanda ɗawainiyar ciyarwarsa take ƙarƙashin kulawarka. Wannan shine abin da ake bukata. To za ka iya samun abin awo na zamani, shine abin awo na nauyi. Za ka iya cire 2.5 kg. Idan ka cire 2.5 zuwa 3 kg, to ya wadatar, daidai yake da sa'i ɗaya na abinci. To duk abin da aka ce wajibi, kana da ikon sauke wannan wajibin. Idan baka sauke ba, ana bin ka bashin wannan wajibin. Sannan kuma yana cikin marwata, wanda Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani, wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ghaniyyu wa antum al-fuqara. Ana bin ka bashin wannan wajibin, ka aikata zunubi, kana daga cikin masu sabo, wanda yake da ikon bayarwa bai bayar ba, lalle yayi laifi. Allah kuma zai iya kama shi da wannan laifin, yana da shi bai bayar ba. Malamai sun ce wannan zakka ɗin tana lokuta guda 3. Lokaci na farko sun ce Ramadan gaba ɗayansa lokacin zakatul fitr ne, tun daga farkon Ramadan za ka iya cirewa. Lokaci na biyu kuma shine daga ranar 27 ga watan Ramadan za ka iya fara bada wannan zakka ga wanda yake mabukaci. Lokaci na 3 wanda shine muktarinsa, shine washe garin sallah kafin tafiya idi, sai a cire sai a bada ita ga mabukata. Kar a sauko idi. Idan aka sauko idi kuma ta riga ta faɗi, ba a so a yi ta kafin saukowa idi. Hikima shine tsarkakewa ga azuminka, da kuma nuna godiya ga Allah, da kuma tausaya wanda shi ba shi da abin da zai ci ranar idi, ka ɗauke masa wannan bakin cikin neman abincin ranar sallah. Wannan magana bata inganta ba. Malamai dai suna faɗin hakan ne domin tsawatarwa da kuma kwaɗaitarwa ga mutane, don su mai da hankali su fidda wannan zakka ɗin ta zakatul fitr, wacce ake faɗa da Hausa zakkar fidda kai. Saboda haka an so mai hali ya fitar, wanda kuma ba shi da hali, shi aka ce a bawa idan an fitar. Kamar mutane suke rayuwa yankin Europe, America, Asian da sauransu, mafi yawanci irin kasashen da aka ci gaba suna da tsari. Menene tsarin su? Suna da hukumar waƙafi, wato zakka da waƙafi, wanda duk abin da aka ce na zakka dama can ake kaiwa. Mafi yawanci 'yan kasar can suke zuwa su bayar, ita hukumar ta san inda take kaiwa. Sannan akwai wanda kuma su ba 'yan ƙasa bane, mazauna ne kamar danginmu da suke America da Asian da sauransu. Za ku iya bugo waya gida, sai ku ba da kuɗin, sai a saya, sai a ba wa mabukata, ko kuma a ɗauki kuɗin ma a ba wa mabukaci. Buƙatar dai a tausaya mar ya samu abin da zai yi ranar sallah. Kuma za ka iya cirewa da kuɗi ɗin ma, ya zama cewa wato ba ka sai abin da za ka bayar ba, ka ɗauki kuɗi ka ba mutum wanda ya kai kiyasin abin da zai sai abincin. Kuɗin shinkafa za ka fitar da kwanan shinkafa, mutum nawa ne a gidanka, kowane ka cire kuɗin kwanan shinkafa ka bayar. Wannan ya halatta. Dama hikimar dai ka tausaya wa wanda yake ba shi da shi a wannan rana ɗin. Wannan shine kaɗan daga cikin bayanin zakatul fitr. Muna fatan Allah ya amsa mana ibadunmu, la karbi azuminmu, sallolinmu, addu'o'inmu, zikirorinmu, karatun alƙur'aninmu. Allah ya amsa mana. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya zauna da Najeriya mu lafiya. Jihohinmu na arewa Allah ya ba su zaman lafiya, musamman jihar mu ta Yobe da karamar hukumar mu ta Gashuwa, wato Bade local government, garin Gashuwa. Allah ya zauna da mu lafiya. Mai martaba sarkin Bade, Allah ya taimake shi, Allah ya ja zamaninsa, ya ƙara masa lafiya, ya jagoranci cikin mulkinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.